Ya so akwai ruwa ana shi kan awaki wasu na yawo. To ya can ma yan mutane suna shi kan awaki suna yawo. To in ka sau dabbar ka. Ka ji ana saran wannan rishen kunnar. Kwash ta ga rishen kunya ya faɗi ba da gudu za ga dawobi sun zo ba. To da sun zo sai a kama. Na kama shi ke nan. Sun yi ta'adi. Ya yi wannan kunnar dukiya ta ce. Ita wannan kunnar ita ce dukiyarsa. Ba shi da komai. Tun da siyarwa zai. Ya zan shi siyar mai zai da ita. Inuwar gidansa ce. Shi ne da gudu ba? Inuwar gidansa ce. Kuma gidansa aka yi aka ci mar. Ita ma wani abu ce a lokacin. Wani abu ce mana. Inuwa ce fa kamar rumfa ce a yanzu. Ba yanzu nan ba mai na bane a nan gida. Haka yake. Yanzu ka je ka saro itansa. Kana sarowa ka yi ta'adi ko baka yi ta'adi ba. Ka yi ta'adi. Mai shi ya barka. To baba idan an kamo akuyarwa za a ba kuɗin. Kuɗin haraji za a ɗauka. Kuma shikenan kai an cuce ka an sare ma bishiya. Shikenan kuma. Da cuta ka aka yi so ka kuɗin. Ito haka yake. Ka kuɗi da ake gunka. Ka kuɗin. Haka yake. Tun da cutar mutum. In ko ba wanda ya zo ya cifa. In ba wanda ya zo ci. To shi ne an yi asara. Amma wanda ya ci. Amma inda an zo amma ba za a san mai zuwa ya ci ba. Kenan mutum ba izinin sa za a zo asara. A da izinin sa tun da an nemi kuɗi a gunsa ba a samu ba. Yo ba an yi sa'a ba ma in ya zauna a garin ma ba an yi sa'a ba sai ya gudu ba ma. A kan rashin kuɗin. Sai ya gudu ma. Mutum nawa ne suka gudu. Abin ya soma dama ma ɗaya duniya ta soma kuɗi ma. Sai su bar garin? Yi wallahi haraji ya zo su ne bakwai. Wancan gidan a sai ne bakwai ne shi ya bashi. Wancan gidan ɗayan shi ma Ya garin. a sai ne biyar ne gidan ya gudu ya bashi. Gidaje a nan wajen gida biyar ne na sani wanda duniya ma ta yi kuɗi aka gudu aka bashi. Masu gun har yau ba su dawo ba. Sun tafi ya zama gidansu ne shi ke na sai da gida. Shi kuma ya tafi wata duniyar. Ya ke wasu har abada su ma har zasa su. Kaga in yanzu ne da duniya ta yi daraja ai mutum ba ya tahi ya bar gidansa ya tafi ba saboda Akwai yanzu misali a ce gidanka ya kai 10,000 amma harajin 30,000 za ka iya tafiya. Kuma da ba dangi ko ba da yawa. Inda dangin kuɗi gare su dangin. A zauna a gari ana sama da dangi inda a garin aka haihu mutum. a rasa. Allah ya rufa asiri. Shi ke nan. An yanzu ana cikin ni'ima. Ana cikin ni'ima. Sai rashin godiyar Allah a gun mutane. Rashin godiyar Allah. To Allah ya rufa mana asiri. Gaskiya ba godiya. Wannan motar taka na taɓa ganin duk gumal mota ɗaya ce irin wannan. Karama ta hawa. Kamar mota ta hawa ta sarki. Duk gumal. Shi sarki shi kaɗai yake hawan Shi da kaɗai ta sarki ce. Ta sace da direba sana ce mara adan da layi. Wannan duniya ta arzuta. Kuma na ga an kara zana a gidan sarkin gumal. Yaban ginin ya faɗi an nemo zana an kara. Wancan uban nasa kenan. Wancan ba? Ubansa ko uban uban? Ubansa. Uban nasa ma na gani. babansa. Baban wannan ɗin. Baban wannan sarkin ina babban sara ya mutu. Aka kai baban wannan ɗin aka kai shi Kano aka yi na ɗin shi. Ya yi shekara 40 ya mutu. Aka kai wa wannan yanzu wannan nan can wajen shekara 50. To. 90 ta tabbata. Ai Allah da iko.
to yanzu baba misali daga wancan lokacin zuwa yanzu a ranka akwai wasu bururruka da baka gama ba, irin misali ka ji ina so in yi kaza, irin wannan sha'awar da masu karancin shekaru suke yi. Kamar yanzu misali ni kaga yanzu misali ina so in yi filastar daki ko in yi filastar gida ko in yi fenti ko wani abu. Yanzu a ranka kana ji za ka yi wani abu? Yanzu ma iya da gudu da nasa nake so zan daɗa faɗin gidana daga bayan gidan na yake. Kana da wuri kaga akwai sama kenan. A to ai nan gana kuma cikin damunar bara na saye shi. Cikin damunar bara na saye shi 140. Yana nan dan wani gune a bayan gidana daga nan wajen wannan cutar da kaga. Na gan su. Daga bayan cutar wannan gun yake. Gune mai faɗi. Inda aka fasa nan wajen jikin ɗakin hajiya? Ok, can baya kenan. Can baya. To ai ko baba na ga kai wasu ɗakunan ma guda biyu. Wannan daban wannan ya tsofaffi. Tunda sun shekara ma ko? Tsohon ɗaki na ne na da. Aka gyara. Aka gyara. Wannan daga can baya ne. Daga can baya ne. Yanzu daɗin shi za ka yi. Bayan na sayi gidan masu gidan wanda yake na ba shi kamar wakilin gidan da ya mutu sai su kai mun ci iyaka da za a raba gado ba a neme ni ba. Ba a neme ni ba sai aka raba gado aka ɗeba min ɗan kaɗan aka ce iyalan ne nawa. To shi kenan na haƙura na barwa Allah ikonsa. Ana na aka raba gado aka baiwa yarsa da matarsa. To shi kenan sai aka zo aka raba gado aka bai yan uwansa. Yan uwan nasa sai suka sayar min. Shi kenan ya dawo gida. Kaga naka ne dai amma yawa ya dawo ma cikin sauki. Yawa ya sai mu 140. Yanzu yaran to yanzu shi ne nake so in Allah ya sa rani yayi inda raina in rani yayi za a sare a katangance a gyara a daɗa soraye in yi soraye a cikin gidan. Saboda baki. Ba ma saboda bakin ba. Yanzu duk wa'annan da kake gani sai ba su da ma'ajiya. Ba su da ajibun da za su aje kaya. Ba su da shi. Ba su da shi. Sai kame. Na banza ba. Sai kame na banza. Ya sai abun amfani ko na gonar ma in ya sai ka gaba shi da gun ajiya. Ba shi gun da zai ajiye. Gaskiya ne amma inda gurin a gurin ka ga mutum. To mutum ɗaya ne mai ɗan shago ɗaya wani audu wannan ɗan jama'a. Shi ma ya buɗe ya sa. Sai dai yan bahuna. Shi kaɗai sai yanzu hatsi ne a ciki mai kwanto mara tsaka. Abin nan ba. Amma Isa shi ya samu na sirikansa. Wancan shaguna. Shaguna ne a jikansa. Kai dai su ma ba a kusa da gida ba ne ai. A gidansa a gwani. A shi a gidansa ba? Shi a gidansa. Amma sauran yan uwansa ya musu nisa. Haka kuma ina ruwan ta ya ba na saba ne ba kyauta aka ba shi. Ya samu shi bala yana da fegi. Yana nan yau shekara da shekaru yau ya kai shekara 20 fegi. Amma ya kewaye shi ya gyara ya gagara. Shi ma a gewaye shi zai zama guri. Sosai kuwa. Tunda ya shigo tsakiyar jama'a. Sosai kuwa. To kuma kaga dai ga hinan dai bujila banza duk su gaba ɗayansu Alhaji Sani Bala Isa Audu Kadege Adamu ka su ko duk gaba ɗaya su ba wanda ya sayi gida. Duk gidan da na saya su a cikin suke. Ba wani wanda ya gida wanda ya sayi gidan nasa ne. Yadda kai ka bayar. Na Isa na bashi kuma ya sayi an saya ma ɗaya. Na saya ma ɗaya yadda aka yi kan 3 kan yaban kuɗi.
wanda aka siya din nan bayan ma wanda ka bashi wanda na bashi shi ne gidan nasa ya zama biyu ai shi ne ya zama biyu ka siya masa kuma na bashi ɗaya kyauta har yau shi ma Adamu ai an siya masa wanda na bashi kyauta yi yana nan bayan gidan ruwan sabi bayan gidan ruwan sabi daga gaba kusa da Adamu wannan Audu na bai gabar da Adamu ta wace ce aka zo za a yi wannan gidan na Adamu da na saye to yi gidan Adamu ba sai ne ba musaya aka yi mun ba sayansa ne ba wani ka bayar aka musanya yanzu baba ni kuma idan Allah ya sa na samu kuɗi shagunan bakin kasuwa za a sayar min na rushe sanayi na siminti Allah baka amin he da kaka Allah yarda in na zo aka sayar min he in rushe ni kuma tunda ni yanzu buri na in ganni da shago a cikin jama'a shi ne gaskiya kaga ina ta kama kaman kasuwa haka ce